ina da interview da kai to yake ciki suna na Reallsmall na san zaka iya gani na ina dan tsalle a media. Okay, ina ganin ka a social media. To yake ciki na san dan ji wani dan tarihi a gaba kan irin ka dan an sake baga ko kuma kawai kai normal ne ana cewa kaman ka fito daga dan kwatan ne ko ta ina ne me asalin bayani na san dan ga mutane. Sunana Ibrahim, sunan babana Abubakar. Masha Allah. So wasu suna cewa kamar ni ba dan kasar nan bane. To daewa ya zama haka. Saboda babana ba dan country din nan bane, babana dan Germany ne. Mama ta ce yan Najeriya. Okay. To ni a yanayin rayuwa na taso gaskiya ina da dan hozilin a rayuwa na, ka gane? Ka dan buga din faskari a ko wani abu haka. Na dan yi buga. Okay. Ga kare sana'an hannu kai ma. Normal na gane normal ne. To na dan yi sana'an hannu gaskiya sosai a rayuwa na. Haka ne. Saboda ni ban yadda da zama ba ka gane ko a KD boys gaskiya muna nema muna wuzu. Yawa to abinda ya sa har na zo na dan fara samu tun bani da ko sisi a rayuwa na. Oh my god. To da yake ni na taso ina son harkan online. Okay. Da yake ina harkan online, na dan fara harkan online kaɗan zan yi. So amma dai online tana biya normal ne. Ka san sai su ce wai su ai suna online kawai ya wuce. So ya kai wasu bayani ai yin online da muke yin crypto. Kaga mutanen mu na arewa abinda ba su sani ba, suna kallon duk abinda zaka ci da waya, kai amfani da waya kana yin yahoo ne, ka gane? Gaskiya wannan kidan su ya bude ba gaske tunani. To ba yahoo bane, saboda yanzu abubuwa sun waye da yawa. Kaga a harkan online akwai abubuwa da yawa. Kaga akwai trading na coins, akwai trading na forex. Crypto yake ni kun gane ka gane crypto kenan. Akwai trading sannan akwai holding. Yawanci yan crypto za su fahimci wannan. Gaskiya haka ne. Sannan ni ma yanzu haka ina business ne a cikin online. Ba matsala, mu normal ne, kun dai gane da normal person ba wai wani abu bane. Yana online business kuma yanzu da muke gani gaskiya kai making. Gaskiya na yi making sosai. To haka muke so, masha Allah. Mutane ma zargi ku daina zargin mutane kun ga. Na samu kuɗi sosai da online. Haka ake so, insha Allah. Mun gode.